san Nijar gutsun uwarka, Muhammadu Bazin durin uwarka, da kai da mai bunka kun ci gatan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a ina muku fatan alkhairi. Sunana Aminu J Tamboy kamar yadda kuka sani. Jama'a da ban so in fito in yi magana akan wannan waka ba, amma ya zama mun dole sai na fito na yi magana akan ta. Sannan ina so jama'a da Allah a fahimce ni kuma a min adalci. Da farko ana ta tagin dina jama'a, sannan yan Nijar suna ta ciro wakan nan, suna ta turo min ita ta WhatsApp, suna ta tambaya na je tam kai wakan nan a yadda muke ma kallon mutunci da kirki ba ma tunanin kai ne da Allah me gaskiyar magana. Wasu ina iya bada amsa, wasu ma bana iya musu magana. So abun yayi yawa ne ta hanyar da dole sai na fito na yi magana ta yadda zan kare kaina. Jama'a masu turo min wakan nan da masu tunanin ni ne da masu tunanin ba ni ne ba, ku tsaya ku fahimce ni. Wannan waka da aka yi ta na cin mutunci na zagi, ni Aminu J Tam ni ne wannan wakar. To amma abin da nake so mutane su gane shine wannan wakar yau shekaran ta 6. Wannan wakar shekaran ta 6. Wakan nan shekaran ta 6 lokacin farkon yakin neman zaben Bazoum yana neman shugaban kasar Niger, bai ma hau kujeran mulki ba aka yi ta. And then abin da nake so mutane ku gane shine duk wanda ya san waye Aminu J Tam yake bibiya na, ya san ni kuma tun a shekarun baya, ya san wasu irin waƙoƙi nake yi. Waƙoƙi ne na rashin tarbiyya, waƙoƙi ne da suka saba shari'a. Zan gwada muku wasu waƙoƙin da wasu sun san waƙoƙin amma ba su san ni ne ba. Wai kuma ina haka dan in ina so mutane su fahimci abin da nake so, sakon da nake so in isar nake so ku gane. Akwai waƙar da aka yi, waƙar Bura Uba, mun take yan Bura Uba, kutuma jar Bura Uban wanda ya ji zancen bai masa ba, ni nayi. Akwai waƙar da ake cewa babban Bura Uba yau fa bikin namu ne, kun gane jama'a ra za mu je auren mai gidanmu ne, waka ta ce. Akwai waƙar da aka ana ba ni kiɗan kutuma durun wa, ni nayi. Akwai waƙar babban Bura Uba. Akwai irin waƙoƙin su in kin yarda mun haɗe ni da ke sai na ci uwarki, waƙar Sweety ni nayi. Akwai waƙar ba ni kiɗa ne waƙar Bura Uba yalale ni nayi. Akwai irin su waƙoƙin su to bismillah rabbi Allah sarki kaza jama'a da yawa. Duk wata waka a da ta zama ta saba wa shari'ar musulunci kuma ta saba wa shari'ar ma constitution da komai, irin waƙoƙin da nake yi kenan. Wayanda suke bibiya na kuma suka sanni tun a baya sun sanni. Daga baya na zauna nawa kai na faɗa, na gane abin da nake ba abu bane mai kyau, na fito kuma na yi wa duniya bayanin cewa na daina waka, ba ma irin wannan waka ba, waka kowace irin waka ce na daina. So yanzu gashi an fito da wannan wakar da na yi ta shekara 4 zuwa 5 zuwa 6 a baya, an kawo ta social media an ce sabuwar wakar Aminu J Tam. Ma'anan fito da wannan waka shine an fara bibiya na ne da sharri da duk wasu abubuwa da aka san nayi wanda zai taba mutunci na ko kuma ya siya min bakin jini ko kuma ya ja min magana a wajen mutane. Shi ake ɗaukowa ake kawowa social media yanzu saboda abubuwan da nake gabatarwa. Dalilin kawo wakan nan da aka yi TikTok yanzu aka ce sabuwar wakar Aminu J Tam shine ana so a taba mutunci na saboda nayi posting na ce ba a taimaki Malam Lawan ba. Nayi posting na ce ba a taimaki Malam Lawan ba. An fara bibiyan abubuwan da nayi na banza ana ɗaukowa wanda ni ma zai ja min magana. Kuma yaron da ya posting wannan waka sunan shi Kaftin Arewa. Yaron Rara ne kuma yaro na ne. Kafin ya je Kano ya je studio Rara ya zauna a Ondamu yake, karkashin mu ya zauna a nan Abuja. Na san wane ne shi kuma na bibiya daga inda ya samu waka ta fito kuma shi ya posting dinta kuma na san saka shi aka yi. To alhamdulillah jama'a, duk wanda ya san ni ya san na daina waka kuma wannan wakar shekarun baya na yi ta. Malaman addini ma sukan yi wa'azi in suka zo suka fahimci sun yi kuskure su fito kuma su ba mutane hakuri su ce sun janye kalamansu, ballantana mu. Kuma abin da nake so jama'a ku gane shine a cikin abubuwan da muka yi a baya marasa kyau, wannan ba komai bane. In dai a cikin abubuwan da muka yi a baya ne lokacin da muke jin kanmu na hayaki da yaranta da rashin hankali, wannan ba komai bane ba kuma nemo komai ba. Za ku samu abin da yafi wannan muni wanda mu muka yi kuma mun fito mun roki al'umma yafiya. And then ina amfani da wannan dama ina ba al'ummar Nijar maza da mata haƙuri, masoyana. Ni Aminu J Tam ni ne wakan nan amma na yi ta ne a shekarun baya, kuma dalilin yin wakan nan shine wasu yara ne yan Najeriya suka sa, wata yan Nijar ta sa su suka yi Bazum waka, sana cikin campaign team din shi. Ta ce su je Nijar, suka yi squad suka je Nijar, ba su ji daɗin mu'amala da ita ba, ta dan wulakanta su, sun dawo cikin fushi. Ni kuma lokacin ina zaune a Kano nake da zama a Zoo Road. Suka zo suka same ni suka ce J Tam ga abin da aka mana, dan Allah ayi waka mu zagi shugaban kasar Niger mu tura mata, amma kar a saki wakar. Idan ta ji abin da muka yi yayi muni za ta biya mu hakkin mu. Saboda yaranta da rashin hankali lokacin muka shiga studio nayi waka, aka tura wa wannan matar waka a private. Sun tura mata waka, ta ji waka ta biya su bata biya su ba, ni ban sani ba saboda ni nayi abin na wuce wajen.
jama'an Nijar ina mai baku hakuri, wannan waka ni ne ta kuma a shekarun baya nayi, a yanzu bazan iya ba, ban ma da hanyar yi kuma bazan ma fara ba. A yanzu bazan iya wannan wakar ba, kuma ina mai bada hakurin wannan wakar da nayi, kuma ba yanzu nayi ta ba, an dauko ta ne dan a ci mutunci na, ko kuma a tozarta ni, ko kuma a ja mun bakin jini a wajen mutane saboda na ce ba a biya ba, ba a taimaki Malam Lawan ba. Yanzu ma wanda ya kawo wannan bidiyon da na sa muku TikTok, na je page din shi naga sabon account ne, kuma na san wani yaro ne bude account din, kuma duka saka su ake yi su yi saboda su ja mun bakin jini a wajen mutane. Jama'a ina mai bada hakuri musamman al'ummar Nijar da ma duka al'ummar musulmi. Wannan waka ni nayi ta amma karanta 4 zuwa 5, wanda a yanzu duk wanda yake bibiya na yake tare da ni ya san ban ma da lokacin yin waka kowace iri ne, ballantana waka da ran ci mutuncin wani. So ina mai bada hakuri, ina mai ba mu al'ummar Nijar hakuri, ina mai ba ku hakuri, ina mai ba ku hakuri. Kuskure kuma nobody's above mistake. So a baya mun san mun yi kuskure, kuma yanzu muna ta kokarin mu gyara. Allah ya huci zuciyarku, kuma Allah ya ba ku hakuri. Wassalamu alaikum.